Hausa Base 24 TV, ku danna subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Jerin manya-manyan jarumai mafi shahara a cikin masana'antar Kannywood kuma wanda suka fi kowa kuɗi a yanzu. Kamar yadda kuka sani dai a lokacin baya tun 2019 ana haɗa wato kan Adam A. Zango da Ali Nuhu a kan kuɗi. Sai dai kuma a yanzu da kuma bayan Ali Nuhu ya kere shi a fannin kuɗi a masana'antar Kannywood. Kamar yadda kuka sani dai jarumi wato Sani Danja ya daɗe a masana'antar Kannywood, inda daga baya ya ɓata aka zo aka daina ganin shi a cikin shahararrun fina-finan Hausa. Sai a kwana-kwanan nan shekarar ta 2022 zuwa shekarar ta 2024. Kamar yadda kuka sani dai Sani Danja shahararre ne kuma fitacce a ɓangaren wato shirya fina-finan Hausa har ma kuma fina-finan Nollywood wato fim ɗin da 'yan kudu suke yi. Kuma kamar yadda kuka sani dai Yakubu Muhammad shi ma shahararre ne kuma fitacce a masana'antar Kannywood, inda tare da su Ali Nuhu da kuma Adam A. Zango da shi kansa Sani Danja Sani Sadiq suka fara fim. Tun biyowar wato wannan naɗi da aka yi wa Sarki Ali Nuhu na shugaban masana'antar fina-finan fim ta wato Najeriya baki ɗaya, wanda a yanzu Ali Nuhu ya kere duk wa'annan masana wato a fannin kuɗi, inda yana ɗaukar wato albashi mai gwaɓi daga ƙasar Najeriya. Kuma kamar yadda kuka sani dai Sani Danja cikakken mai sana'a ne wanda kuma yana yin fim ɗin wato Nollywood, inda kamar yadda kuka sani fim ɗin kudu wato na Nollywood ya fi kawowa kuɗi fiye da fim ɗin Hausa na Kannywood, inda wato Sani Danja ya daɗe yana yin fim a cikin masana'antar Nollywood. Kamar yadda kuka sani shi ma wato shugaban masana'antar Kannywood wato Ali Nuhu shi ma ya daɗe yana taka rawa kuma har yanzu yana taka rawa a cikin wato fim ɗin Nollywood na kudu, shi ma wato yana yin Nigerian fim. Kamar yadda kuka sani dai Sani Sadiq shi ma masana'anta ya ce da shi wato ya buɗe yana kasuwanci na shi kuma yana harkar fim, wanda shi ma a yanzu ya zama shahararre kuma fitacce mai kuɗi. A wannan tangarɗar da ake samu ta mutane wato akan waye ya fi kowa kuɗi a wannan masana'antar, a yanzu dai babu wanda ya san wanda ya fi wato kowa kuɗi sai dai hasashe, inda ake magana cewa Sarki Ali Nuhu ya fi kowa kuɗi wato yanzu a masana'antar. Daga bisani kuma daga nan ake harin wato Adam A. Zango shine zai iya zuwa na biyu, inda kuma ake tunanin cewar wato Sani Sadiq shi ma yana da kuɗi kuma zai shigo wato cikin jerin wa'annan mutane. Sai dai kash wato Sani Danja ya fi su duk kuɗi daga kan Adam A. Zangon hasari Sani Sadiq. Sai dai shi Yakubu Muhammad shine ake tunanin zai zo wato na ƙarshe daga cikin wa'annan guda biyar ɗin da ake lissafowa. A kuma tunaninmu kowa ya sani wato Sarki Ali Nuhu ne mai kuɗi daga cikinsu. Idan wannan ne farkon ziyartar ku wannan ta mai albarka, kar ku manta kuma subscribing ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, anan za mu kawo muku wannan ƙarshen bidiyo.